بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. في البداية بودنا أن نزف إليكم خبرا سارا عن القبول الرائج والسريع لدعوتنا الحق في أنحاء العالم على رغم أنف الأعداء المرجفين والفساد الماكرين الوهابيين الذين وشوا بنا إلى أجهزة الأمن وعيون المخابرات روجوا زورا في منتدياتهم وفي وسائل الإعلام أننا أمناء في إشاعة النعرة الطائفية الدينية في البلاد وفي زعزعة الاستقرار وحتى إمكانية قيام عناصرنا بالهجمات الإرهابية على قرار ما يقوم به تنظيم بوكو حرام الإرهابي في البلاد. ما هدا باستدعائنا واستجوابنا والعجب الأجاب هو أن انقلب السير على الساهر حيث تم تبرئتنا من كل التهم وحتى إيضاؤنا تصريحا في وسائل الإعلام وهذا بفضل نتائج تحريات الحكومة نفسها تبين لها وللناس أن دعوة القرآنية هي مضرب مثل في الدعوة إلى الحق بالحكمة والموئذة الحسنة بعيدة عن المهاترات البغيضة والجدل الأقيم أو التهريض عن الأم والتطرف. فنحن الآن بفضل الله ومنته أمام فرصة ذهبية لنشر الحق بالحق وترويج دعوة القرآنية في نيجيريا وما جاورها. نسأل الله أن يوفقنا لخدمة دينه وكتابه. جماعة مسلمي سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتياو شين رانا أسبا ودتداتي دا إشرين دا بكوي غوطن غوما شكرا دوكو بيو دا غوما شا تاكواس miladiya amma fa da sharadi inji malaman tarihi. Taken karatun mu na yau shine reshe ya juye da mujiya. Yau ga mu tsakiya kanan dabo ta dabo tumbin giwa ko da ni ka zo an fika. Na farko yaya aka yi reshe ya juye da mujiya a da'awar Qur'ani
babu wani abu da mai ilimi da jahili da jahila suke tambayar mu da ka fara wa'azi sai a ce to kai da kace Qur'ani ina raka'o'in sallah. To duk wanda ya saurare mu a gidan radio America Qibla FM wannan lahadin da ta wuce mun yi shiri na musamman kan magana adadin raka'o'in sallah. Akwai wani abu boyayye kullalle wanda su malaman littafin suka gaza gano shi. Allah ya haska mana hitila muka gano shi. Amma ka saurari magana da kyau ka gane inda ta yi. Kuma ina ba ƙananan ɗalibai haƙuri yau za ka ji karatun an yi shi har an tashi baka gane inda aka nufa ba. Amma kuma malaminka ya san inda aka nufa. Na farko umarni, a bada umarni a hadisi a ce ku yi sallar azhar raka'a kaza, ku yi la'asar raka'a kaza. Umarni, wannan umarnin duk hadisin duniya ba wanda ya bada shi. Shi yasa muka kawo su a Qur'ani don wannan rashe ya juya da mujiyan kashi na biyu ne. Mun yi na farko a gidan rediyo, to wannan kashi na biyu ne wanda za mu yi a garin Kano. Kuma yanzu haka kana iya samun mai memory Bishir mai kwamfuta ya tura maka shirye-shiryen da aka yi wanda mun yi magana akan aikin hajji yadda Qur'ani ya kawo. Muka kalubalanci malaman duniya muka ce to su kawo mana kishi yau wannan ina dalilin shi a Qur'ani. Duk abin da aka faɗa a hadisi muka ce ya ƙaryata waɗannan ayoyin, ba a samu wanda ya iya ba. Muka dawo wajen raka'o'in sallah a wannan sati da ya gabata. Saboda haka muka yi maganar raka'o'in sallah muka ce to ga mu inda Allah ya kawo mana su a Qur'ani. Amma kuma muna kalubalanta tunda kun ce na Qur'ani ba su yi ba, muka ce to ku kawo mana wannan umarnin a hadisi, inda hadisi ya bada umarni ya ce ku yi sallar azhar raka'a kaza, ku yi la'asar raka'a kaza, ku yi magariba raka'a kaza. Wallahi babu wannan hadisin a duniya. To don haka a yau muke so mu nutsa, mu leƙa, mu binciko. Ku ɗan uwa da kuke zuwa masallace kuna wa'azi ana riƙe ku ana ce muku ku kawo adadin raka'o'i, yau za mu buɗe muku abin ku leƙa shi. Daga yanzu na juyar da muƙabala ta adadin raka'o'i, ko ba ita ka zo yi ba da mun fara dai na ma maganar raka'o'in sallah dole. Shi yasa aka ce reshe ya juye da mujiya. Saboda haka duk maganar da ka zo kowace ka kawo, wallahi sai na juyar da maganar na maida ta raka'o'in sallah. Reshe ya juye da mujiya. Amma akwai buƙatar ka san me ake nufi da umarni din. Shi yasa ƴan uwa akwai buƙatar gurgudo, ku dan sai littattafan malaman. Ka samu littattafai irin su Bukhari, irin su Muslim, irin su Fathul Bari, irin su Tirmidhi. Ka samu littattafai ko na naira miliyan biyu ne ka dan saya. Yadda duk bayanin da muka yi kana da littafin sai ka leƙa. To ai ina tabbatar ma miliyan goma ba ta iya sai ma littattafan addini wanda aka rubuta. Shi yasa in ka samu ɗan miliyan biyu sai ka saya, yadda da mun bada muhalli shahidi sai ka leƙa. To don haka a wannan kun san kuna sauraron shiri da muke yi na hankali shine gani, wanda duk asabar din duniya da suka ce ai hadisi yana fassara aya, muka ce to za mu kawo hadisi kuwa guda ɗari. Kowane hadisi mu faɗi ayar da ya ƙaryata, muka ce a faɗin duniya in akwai wanda isa ya zo ya jero ayoyin ya ce wancan hadisin ga ayar da ya fassara. Idan kuna bibiyar shirin nan yau asabar din nan shiri na nawa muka kawo cikin ɗari? Yau mun kawo shiri na 30 daidai, ka hau kan YouTube duka za ka same shi. Kuma muna muku albishir an buɗe online TV mai suna Masussuka TV. Duk wanda ya hau internet zai hau online TV, duk abinda ake na shirye-shiryen Qur'ani za ka gansu kwance. Duk wani arne da zai taɓa ka, to ga sirrin za a gaya ma da ya fara magana ka ce kawo man umarni na raka'o'in sallah a hadisi. Umarni, Allah sa ka san umarni. Shi yasa muke son ka san menene umarni. Umarni siga huɗu gare shi a ƙa'idar Larabci: yubna ala sukun, yubna ala hazfi harfin illa, yubna ala hazfin nuni,
yubna alal fatihi kashi hudu ne saboda haka ya kawo hadisi ya bada wannan umarnin cikin kashi hudun nan kuma ka tabbatar malami ne ya faɗi siga umarnin babu amma sai muka kawo qur'ani ya bada siga umarnin kuma dukkan umarnin ya zo da aqimu fi'ilul amri mabniyun ala dhammi littisalihi biwawul jama'a wal wawul jama'a damirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'i fa'ilun saboda haka yau zamu gangara a hankali daya bayan daya mu tabo sirrin abinda suka gaza ganowa na zancen raka'o'in sallan nan na farko ka gane filin dagai hadisi yazo da maganar tsayuwar sallah qur'ani yazo da maganar tsayuwar sallah hadisi yazo da maganar karatun sallah da surorin da ake karantawa qur'ani ma yazo da maganar karatun sallah hadisi yazo da maganar ruku'u qur'ani yazo da maganar ruku'u hadisi yazo da maganar sujjada qur'ani ma yazo maganar zaman sallah qur'ani ya kawo hadisi ma ya kawo da sauran abubuwa na sallah filin dagai shine umarni da aka samu hadisi an ce annabi ya ce ku yi sallar raka'a azhar raka'a kaza ku yi sallar la'asar raka'a kaza wannan umarni shine babu to akwai abin da za su iya kawo ma shine ka'idar yau zamu karanta maka za iya kawo ma khabar da asar cewa an ga annabi lokaci kaza yayi sallah lokaci kaza yayi raka'a kaza a lokaci kaza sai suka ce to wannan ma yana daga cikin ka'idoji na hadisi suka ce ma huwal hadis minene hadisi suka ce al hadisu lughatan huwal kalam abinda ake nufi hadisi a yare shine magana amma wastilahan a ka'idar addini suka ce ma usnida ko ma udifa ila annabi min qawlin aw fi'lin aw istiqrar suka ce abinda ake kira hadisi shine abinda aka ga annabi yayi shine min qawlin wanda yace ayi aw fi'lin ko aka ga yayi aw istiqrar ko yaga an yi bai yi magana ba suka ce to wannan abubuwan sune hadisi to sai hadisi kuma yazo mana a sahihu muslim ya rusa wannan ka'ide domin ita wannan ka'ide ba hadisi bane malamin mustalahu suka kawo ta ko gobe in an kawo ma ita ka tabbatar ka gaya musu wannan ai ba hadisi bane malaman mustalahu suka kawo wannan ka'ide saboda haka a dauko ka'ida ta hadisi to mu tafi ka'ida ta hadisi gata na farko ka'ida hadisi ya nuna mana koda annabi yayi magana to ba addini bane sai ya bada umarni ya ce Allah ya ce ku yi kaza shine addini kuma wannan ba ma aya ba tukun a hadisin suka wadi wannan suka ce annabi yakan zanna yayi hira yayi labari yayi rayuwa da al'umma kuma zai iya ce ma yi kaza amma ya ci annabin a hadisin aka ce in bai jama'a ya ce Allah ne ya ce a yi kaza ba in bai bada umarni ba suka ce to ba a kiran wannan abin addini sai in ya ce jama'a Allah ya ce a yi kaza kuma saboda haka idan kana neman raka'o'i ka ce a hadisin ma ba a qur'ani ba kawai a faɗi inda aka ce annabin ya ce ku yi kaza ba to menene ya rusa wannan ka'ida ta ma usnada ila annabi kadiba muslim juz'u sani hadisi na 2361 zuwa da 62 bari mu karanta lafazin hadisin haddathana abdullahi bin rumi al-yamami wa abbas bin abdul azim al-ambari wa ahmad bin jahfar al-ma'qari qalu haddathana nadr bin muhammad wa abbas haddathana ikrama wa huwa ibn ammar haddathana abu najash haddathani rafi' al-khadiji qala qaddama an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam al-madinata wa huwa ya'buruna an-nakhl yaquluna yalqahuna an-nakhla fa qala ma tasna'un qalu kunna nasna'uhu qala la'allakum law lam taf'alu kana khayran fatarakuhu fanafasat aw fanaqabat qala fadhakaru zalika lahu faqala inna ma ana bashar saurari ka ji lafazin hadisin hadisin yace annabi yazo zai shiga madina sai ya tadda al'umma sun taru suna madibino kilili wanda yake yankin takai ya san kilili takai local government menene kilili wani abu ne ake daurawa dibino a matsayin barbara sai an daura masa wannan abin sannan yayi yaya to da manzo Allah ya tadda ana wannan a hadisin muslim kenan sai ya ce menene kuke sai suka ce muna daura madibinon nan kilili don yayi yaya sai ya ce a
yodan mi za ku daura mashi kilili ya ba lamari ne na Allah ba ko ba ku daura ba ai da yafi ma kada ku daura shi yafi zama alkhairi ha sai ko fatar ku sai suka bari suka ki daura kaka tana yi daga cikin su an rabu bi wasu suka ki daurawa wasu suka daura duk wanda suka daura kililin nan sai da bino sai yaya wadanda ba su daura ba da bino ya ki yaya ina za su su kai kara dole sai wajen manzon Allah a hadisi ba aya suna zuwa wajen manzon Allah sai suka ce ah kai kace kada mu kilili gashi ba mu kilili ba dibino mu bai aya ba suna gayawa manzon Allah sai ya ce to a lokacin da na gaya muku nace Allah ne ya aiko ni yace inna ma ana bashar ni ho mutum ne labari ne muke da ku nace muku inji Allah saboda haka tunda yace inna ma ana bashar yace ni mutum ne nikan zanna in yi labari yace to ga kaida ta wannan kaida ba ta mustalahu ba kaida ce ta hadisi ku saurari kaida ita ce kaida hadisi sai aka ce annabi ya ce idza amartukum bi shay'in min dinikum fakuzu bihi wa idza amartukum bi shay'in min ra'yi fa inna ma ana bashar yace daga yanzu ku rike idan na umarce ku da abu na ce in ji Allah Allah ne yace ku yi yace to ku yi shi wannan abun addini ne in dai abun addini ne yace in ko haka kawai ana labari ne magana ta ra'ayin kaina yace to wannan abun ku sani bai daga cikin addini innama ana bashar ni mutum ne to tunda dole sai da umarni a hadisi karara ake yin addini to tun daga kaida sai kace mutum to kana neman ya kawo umarnin wannan raka'o'in in dai sai ga umarni ne daga nan hayya mutu ba a rubuta wannan abun ba sun yi babban mantuwa sun yi katuwar mantuwa kuma dama mu ma addini kaga wannan tunda hadisi aka kawo ma kai da cewa annabi na zanna waye labari kuma bai cika addini tunda hadisi ne ai kai da akwai aya da tayi wannan magana amma na fara kawo hadisi saboda kakkace mun ƙaryata magana annabi shi ko annabi duk maganar da zai faɗa ko ba ta addini ba mun sani labari ne na son rai na raha na abinda babu laifi a cikin sa ko wani abu na matsala duk abinda zai faɗi a fahimta shi zai faɗe shi abinda ya dace amma ba zai ce maka aikata kaza ba a baka lada sai da aya dan ba shike ba da lada ba domin a wata rana da kanshi yace na haramta kaza Allah yace waye saka tambaye shi Allah yi shi annabin da kansa yace na haramta kaza Allah yace kai ya ayyuhan nabi ulima tuharrimu ya ayyuhan nabi ulima tuharrimu ma halallahu lakatabta bi maradata azwajik wallahu ghafurur rahim ba ma kwan mu sai da ni ba ma kwan mu sai da zakara haka tahiyyar qur'ani take duk malaman da suka tsaya suka yi karatu nan ba wanda ya faɗi ra'ayin kansa a wanda na tadda malam Muhammadu Gashuwa yana wa'azi duk abun da ya faɗa mana gaskiya ne ba magana kanshi sai ta Allah haka mun tadda malam Awwal Kunkumi ya zuba mana qur'ani a wurin nan duk abun da ya faɗa ba ra'ayin kansa ya faɗa mana magana Allah haka malam Alhassan Muhammad Lamido ruwa tafi sannu ya bi a hankali ya bugi guyuwar kowa kowa ya gane matsayin shi sannan daga baya kuma muka samu Isma'il Zakariya dan gidan Sheikh Malam Zakariya Katsina albasar da tai halin ruwa kasa ana cewa albasa bata yi ba bata halin ruwa ba ita wannan albasar da ta zo sai tai halin ruwa saboda duk sanda aka ga Malam Zakariya tsaye mi yake karanta mana duk sanda aka ganshi tsaye Qur'ani yake karanta mana to yanzu dan shi da ya tashi shi ma mi ya karanta mana Qur'ani ya karanta mana kuma ya bi a hankali sai da kowa ya gane saboda haka lura anan ka gane addini bai zo wasai daga wurin Allah annabi aiko shi akai kuma duk abun da ya faɗa baya faɗa son rai shi manzon Allah shine Allah ya gaya mashi ya ayyuhan nabiu dalili ya haramta wani abu daga cikin matansa in kai gaba ayar za ta faɗi meye ya haramta wa iz asarran nabiu ila ba'd azwajihi hadisan hadisin da kake magana eh hadisin ne labari ne yayi daga cikin matansa yace to ke tunda muka sirri da ke kika je kika faɗa yace na haramta ki sirri aka yi da ita yace to wannan magana mun yi ta ne tsakanin ni da ke tana hitakuwa sai ta je ta tsegunta ma wata shine idza asarran nabi lokacin da annabi ya sirri ila ba'd azwajihi hadisan lokacin da ya yi wani labari da shi da matansa
فلما نبأ به وأظهر الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض لوكاتين دي بات لاباري يتما سي تجي تفدي ده تفدي سي كراتا ده كراتا سي يغا متا ربي ابون ده تفدي يا قال ربي saboda babi na uzuri idan mutum yayi ma kuskure baka tare ko ina kofar hita kamar misali kazo ka ruce kare daki ka kibo buda mai kofa saboda haka zai kukan kura ne yayin saitinka amma bayan zaka ka saki kofa ka bugai da kulki sai yayi ni sai ya fita gobe bai dawowa to haka ko danka ko matarka ko wani amini ko wani mutum da ka san yana ganin girmarka da ka tare shi akan laihi ka dan buda mai kofar hita in yace to zakanin Allah ni wannan abun gaskiya ban ma ji labari ba ban san ma kai hana ba to kyale magana kaka ce ka sani mana ailan nan in ka tare ko ina sai ce to naji na hudi kashe ni buda mai kofa babi na uzuri sai ku kare da girmanka da mutuncinka to shine da ya gaya mata rabin abin da ta fadi wa ayar da an bada sai kawai da kai ki fadin rabi ya kyale ta falamma na ba habi kenan yana gaya mata kalar sai ce mana an baka haza wa ya gaya ma na fadi bayan ta fadi manzo Allah ya gaya mata sai ta ce to wa gaya ma na fadi tal sai manzo Allah ce na ba ni al-alimul khabira Allah subhanahu wataala shi ya ban labari yace in ta tuba ila Allah faqad sagar qulubukum in ba ku tuba ba to zukatan ku sun karkata shine faqad sagar ka jana cha wali tasgha ilahi abidatul lazina to ana yin wannan magana sai manzo Allah ce na haramta ki sai Allah ce ya ayyuhan nabiy ya kai annabi limatu harrimu ma ahallallahu laka dan me zaka haramta abinda Allah ya halatta maka taftaghi barbat azwajik kana neman yardan matarka saboda haka idan abu Allah bai haramta shi ba Allah ya ce annabi baka da ikon ka haramta shi ashe addini yana zuwa daga wurin wa yana zuwa ne daga wurin Allah saboda haka dole ne daga yau da kun fara magana da mutum kace to umarni muke nema wanda aka ce annabin ya bada ba si ga khabar ko labari ko a ce an ga annabi yayi kaza ba mu ma ta muka yi haka ne gani akai yana yi akai to umarnin muke so a hadisi kamar da muka ganshi a Qur'ani to ka kawo umarnin da aka ce yi sallah lokaci ka raka'a kaza shine kawai to mu tafi mu yi gaba kadan saboda yau sai mun kai su bakin bango kuma kai kokari a tura maka a natsai to bari in baka ka'idoji na fi'ilul amri yadda ake gane shi kamar da muka ce yubna ala sukun ana samu shi a gina shi akan sukun idan ya zo a wace siga albina'u ala sukun idza kana sahihan wa lam yattasil bi akhirhi shay'un aw ittasalat bihi nunun niswa mithlu ta'allamta allamna na daye kenan haka siga fi'ilul amri take na biyun su da muka ce yubna ala hazbi harfil illa wa idza kana akhiruhu mu'tallan buniya ala hadhi harfi illa mithlu wad'u waqdi sai kashi na uku wa idza tasalat bihi aliful isnain aw wawul jamaa aw yaul mukhataba buniya ala hadhi nuni mithlu misalin uktuba uktubu sai kuma yubna ala alfatihi ya ake gina shi kan fataha shine wa idza tasalat bihi nunut tawkid buniya ala alfatihi mithlu uktubanna ina fata an gane to kuma ba kai ne kake dama kace wannan yubna ala sukun bane ko yubna ala hazbi rabbil illa ya danganta ga irin yadda siga fi'ilin yazo to duk wanda za ku magana da shi sai ka ce to ya san siga ma fi'ili tukunna fi'ilul amri ya ake bada umarni sai ka ce dan haka muke cewa yi kokari shiga koyaya ka samu ka sallarabcin nan gurgudo ba dole sai kai kama kowa ba ka dai san wasu ka'idoji da arne in ya leko zaka rike mai wuya kace ban dalili sannan ka hita ce aku da mai kaza ne kace wannan bata taso ba hujja kawai muke nema hatu burhanakum in kuntum mi in kuntum sadiqin to na farko idan za a kawo maka hadisi akwai buƙatar ka dan san ka'idoji na hadisi hadisi nau'i ne martaba martaba ce ba kamar qur'ani ba martabobin hadisi kashi 30 da wani abu ne kowanne da irin matsayin shi wannan da'ifi ne wannan shazi ne wannan mu'anan wannan kaza akwai buƙatar ka san wannan ka'ide mun yi nutso ne cikin littattafan nasu saboda duk inda aka boye mana mun je mun samu sako sako maganin arle na farko ayat qur'ani da ta cikin baqara da ta nisa'i da ta ali imrana
da ta cikin falaki da lasi da ta qulhu wallahu akwai wata aya da wata tafi wata daraja dukan littafin aka kira shi mai albarka Allah mai girma da daukaka yace kitabun anzalnahu كتابنا الله إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب يتي كتاب حذف المبتدا وقدم الخبر شنو كما كتي هذا كتاب wannan wani irin littafi ne anzalallahu da muka saukar da shi to ya yake sai Allah ce mubarakun cike ke da albarka saboda haka ko ina albarkai jikin shi take ba ayar da tahi wata albarka kuma duk malaman duniya sun yi ittifaki amma shi hadisin sai aka ce martaba martaba ce wata tahi wata daraja wannan hore na annabi ne kace mana hadisi na annabi ne kuma kace cikin maganganun shi wata tahi wata daraja saboda haka mu shiga martabar hadisin nan guda 30 da wani abu ne ya kamata duk wanda zai mahara kawo ma hadisi ya ga ma martabobin tukunna ya ga ma wani hadisin ne ya kawo na farko akwai hadisul qudusi shi hadisul qudusi shine idan aka ce an anso daga wani daga wani daga wani har azo ga sahabi har azo ga annabi shi kuma annabi ya ce ya anso daga wurin Allah a ka'ida suke nan to wannan shine wai hadisul qudusi akwai hadisi sahihi akwai hasan akwai da'ifi akwai mu'allaq akwai munqati akwai mu'addal akwai hadisi mursal akwai mubham akwai hadisi garifi asama ahadul ilmi alhadis ila bid'i wa salasina naw'an yu'rafu almartaba min alisnad ana sanin martaba hadisin daga abinda ake kira isnad menene isnadi shine a ce an anso hadisi daga wane wane kuma ya anso daga wurin wane wane ya anso daga wane to su mutanen ake dubawa sai aka ce laulal isnadu laqala man sha'a ma sha'a aka ce ba dan wannan isnadi a ce wane ya anso daga wane wane ya anso daga wane sai aka ce da duk wanda ya ga dama zai iya yin magana ya ce hadisi ne ku yi hakuri kamar yadda nace za a fara karatu wani har a gama bai gane inda aka hito balle inda za a yau haka ta kama yi hakuri wata rana ka ji mu da inda kake son akwai dalili ne saboda iccen turaren wuta ɗaya yake da kowane icce idan ba a sa shi wuta ba amma ya ake gane darajar su shine a dauko a jefa wuta da nan ake gane bambancin mi icce mai kanshi da mara kanshi nan ake gane turaren wuta saboda haka a duk lokacin da aka zo aka zunguri masu qur'ani ta nan mai ilimin ke hitowa in aka yi shiru ba zungura wani abun ba ku jin shi daga cikin tattauna wanda muka yi ne mun ce a kawo hadisi sai wani ya fara kawo asar ina fata an gane kaga ita miske nan bai ma san me ake nufi hadisi ba a duniya shi yasa to ku muke so mu haska muku ku gane me ma hadisin tukun ina fata an gane to isnadi da shine ake gane hadisi a wurin malaman ma mai kyau da mara kyau domin akwai group na al'umma su mutanen nan an ware wasu an ce su ne mutanen kirki na din mutane kenan suka ce irin su in ka gansu cikin hadisi zallan su to shine hadisi na kwarai akwai irin su Shu'ba akwai su Amr ibn Marra akwai su Sufyan akwai su Amr ibn Dinar akwai su Abdullah ibn Wahab akwai su Amr ibn Haris akwai su Sufyan as-Sauri akwai su Sufyan ibn Uyayna akwai su Abdullah ibn Zubair akwai su Qutaiba ibn Sa'id ibn Saqafi iri-irin su in su ne zalla ka gani cikin hadisi to wannan hadisin shi ake kira hadisi ne ingantacce in ji su sannan akwai kuma wasu wadanda su kuma aka ce zallan yan iska ne su kuma da ka gansu cikin hadisi aka ce to hadisin ƙarya ne a cikin addini kawai ake wannan magana aka ce su waye yan iska su ma sun lissafa su mutane ne sama da 350 suka ce akwai su Muhammad ibn Amr al-Waqidi akwai su Jabir al-Jafi akwai su Abu Salma Usman al-Barri akwai su Nu'aym ibn Hammad akwai Ma'ala ibn Hilal al-Kufi akwai Mubashshir ibn Ubaydullah al-Kufi akwai Wahb ibn Hafiz al-Bajali akwai Sa'id ibn al-Adawi suka ce ire-iren waɗannan da ka gansu cikin hadisi to hadisin ƙarya ne to
a cikin martabobin hadisi bari mu taba kadan akwai hadisi marfu'i da kaji an ce wannan hadisi marfu'i ne me marfu'i shine a biyo hadisi a ce wane ya anso daga wane wane ya anso daga wane wane ya anso daga wane har a iso ga manzon Allah bayan an zo ga sahabi sai a ce to manzon Allah ya ce to wannan hadisi su suke kira hadisi marfu'i akwai hadisi mauqufi shine wanda shi kuma bai isa ga annabi ba da an taho ana isowa ga sahabi to shikenan hadisin ya tuke iyana suka ce shine hadisi mauqufi akwai munqadi wanda cikin abokan ruwaya ana cikin tawawa sai ɗaya ya bace ya zama tsakanin wani mutum da wani mutum ba a ga wani ba amma sa kadami isnadihi rawin wahidin qabla sahabi fi mawdi'in wahidin aw mawadi'in mutaaddida shine a wurare wurare akai ta ganin gurbi nan ba ga kowa ba nan ba ga kowa ba sai a ce hadisi ne munqadi akwai hadisi mubham shi kuma a ce ar-rajulin sahiban nabi sallallahu alaihi wasallam a ce wani mutum ya anso hadisi daga cikin sahabbai amma ba a faɗi sunan shi ba shine hadisi ne hadisi mubham akwai hadisi shazi shazi shine ka ruwaito hadisi kai sahabi ne mutumin kirki ka ruwaito hadisi sai wani sahabin da yayi ka daraja ya ruwaito wanda yayi shi hadisin da ya saba ma wannan hadisin naka ga hadisi ka ruwaito amma wani ya ruwaito sabanin naka sai a ce to naka shazi ne akwai hadisi mutawatiri shine mutane da yawa su ruwaito wurin mutane da yawa aka ce to da wannan hadisin ana iya yin hukunci akwai hadisi ahad wanda mutum daya ne ya ruwaito wurin mutum daya ina fata an gane to shi ma wannan munkadi to akwai hadisi garibi shine mutum da ka ruwaito shi ba ƙara ji wani ya ruwaito ba shine ni kenan shine hadisi garibi to an kasa shi kashi 30 da wani abu karancin lokaci zai hada mu ce sai mun bi dukkan 30 din to bayan wannan kaida da suka kafa aya guda ɗaya talintal tazo ta rusa wannan kaida kan gaba ɗayan ta wace aya ce ta rusa wannan kaida ka rike ta kaida saboda ranar da mai abun yazo amma aya ɗaya ta rusa kaida ba suna nufin a ce ai wannan mutanen kirki bane su suka anso hadisi wannan ya anso wuri wannan sai suka inganta mutane suka ce mutanen ƙwarai ne ko to sai Qur'ani ya gaya mana to shi annabin kanshi ya rayu da mutanen da bai gane yan iska bane balle kai yau shine wa mimman hawlakum min al-arabi wa mimman hawlakum min al-arabi munabiqu wa min ahli al-madina maradu ala nifaqi la ta'lamuhum Allah mai girma da daukaka yace shi annabin ya zauna ga wadanda maradu ala nifaqi sun goge kan munafurci kai annabi kai da kanka la ta'lamuhum baka iya gane su kadiba annabi wahayi ake mai sun kutu Allah bai da iko ya gane yace da wani munafiki ne sai Allah ya ce to annabin kanshi bai san su ba to kai kuma ya ka ware wasu mutane kace su ne na kirki in suka ruwaito hadisi hadisin nan gaske ne kai ya kai ka gane na kirki ne annabin wadin gurin mai magana aka ce akwai wanda bai iya gane su to saboda haka duka ka'idar da aka kafa aka kinci hadisin da ita ka ka'idar ƙarya ce amma muna karanta ta saboda mai abu radda yazo ina fata an gane to bayan hadisi zalla sai abinda ake kira asar ana mashi jami'i da asar ina fata an gane akwai abinda ake kira asar to mine ne bambanci al-farqu bainal asar wal hadis al-hadisu ma yunsabu ila ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam yuqalu lahu hadis abinda aka ruwaito aka ce wane ya anso ga wane ya anso ga wane sai aka isa wurin annabi sai annabi ya ce ga ku yi kaza ko ku bar kaza sai aka ce to wannan abin shine hadisi to wal asar me ake kira asar shi kuma yutlaq ala ma yusabu ila ar-rasul wa ala ma yusabu ila as-sahaba wat tabi'in yuqalu lahu asar abinda ake kira asar shine a ce zamanin annabi mun ga an yi kaza ko a ce zamanin sahabi wani an ga an yi kaza ba annabin ne ya ce ku yi kaza ko ku bar kaza ba wannan abin shi ake kira bi asar sai ka san ilimin asar sannan ka zo kan khabar sannan a taho kan fiqhu sannan a dawo kan mi sannan a dawo kan maganar tarihi to muna kai su karshe a wannan shirin da aka yi na maganar rakawoyin sallah
sai suka dawo suka ce to tunda haka ne ina kuka ga tahiyya to ba kaga sheda shi mai magana da kasan sassaka shi akai wai ana ƙara sai ce to tunda kace haka to ina kuka ga salatul ibrahima ina kuka ga tahiyya ina kuka ga iqama ina kuka ga kiran sallah to ku yan uwa rike da da baka sirrin ita tahiyya da iqama da kiran sallah tukun tashin warko duk wanda ya ma magana tahiyya ga ya masa tahiyye kashi shidda ce ciki wace ce yake yi rike ma haka ta daya akwai ta ibnu mas'ud buhari da muslim sun ruwaito ta ta biyu akwai ta ibnu abbas shafi'i da muslim da abu awana sun ruwaito ta ta uku akwai ta ibnu umar abu dauda da daraquduni sun ruwaito ta ta hudu akwai ta abu musa al-ash'ari muslim da abu awana sun ruwaito ta ta biyar akwai ta umar ibn al-khattab maliku da bayhaqi sun ruwaito ta akwai ta aisha ibnu abi shayba da siraj da bayhaqi sun ruwaito ta dan mutun ya rubuta ganin tayi tambaye shi kace cikin guda shidan nan tawa yake in yace ta umar ibn al-khattab kace to gaba kake da aisha ba ka yin nata dole ya hadi ma da ya har magana ta yaka ce kai ga yaman da yadda kake ciki ai shidda ne to shi yasa akwai bukatar ku sai ni ta tawai yanzu wannan abin da aka faɗa yana da kyau ka san wurin da yake tunda muna bada shafi an yi kaza shafi kaza hadisi na kaza ka san wuraren ka rike tashoshin amma in kana sha'awar domin da awai iri ce idan kana sha'awar mujadala da arni amma in kaga dama kuma zaka iya cewa ban yadda da abin da ka faɗi bane da qur'ani ne imani an ba annabi wannan damai aka ce wa idza ja aka ce wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum tawratu fiha hukmullahi thumma yatawalluna min ba'di zalik inda allah mai girma daukaka ya ce idan sun zo maka fa hukum bainahum ya ayyuhar rasulullahi yuzinka allazina yusari'una fil kufri min allazina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum wa min allazina hadu sama'una min kadhib sama'una يحرفون الكلمه من بعد مواضعه يقولون ان اوتيتم هذا فخذوه وان لم تؤتوا فحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا اولئك الذين لم يرد الله ان يدخل قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الاخره عذاب سماؤون للكذب اكالون للسرف فان جاءوك سماؤون للكذب اكالون للسهد دكوا فان جاءوك فحكم بينهم وارد عنهم وان تورد عنهم فلا يضرك شيئا وان حكمت فحكم بينهم بالقسط جنبك يا دان موسى ان غير بني ساني تو شيني الله يا با النبي داما فان جاءوك ان سن زو مك مجادله suka ce ina hujja ina dalili fahkum bainahum in kaga dama yi musu hukunci aw arida anhum ko kuma kace naqi ni dai ga abin da na fada in kun yadda ku yadda in ba ku yadda ba kowa ban wuri shine aw arida anhum kenan sai kace amma wa in hakamta in zaka musu hukunci fahkum bainahum bil qis kai musu hukunci da adaji sai Allah ya ce wa in hakamta fahkum bainahum bil qis can da aka ce aw aridun wa in tumurid anhum falan yadurruka shay'a in ka ki musu hukuncin ka rabi da su ka ki yadda ku yi jidalin ba za su cutar da kai da komai ba saboda haka fagen biyu ne in ka ga dama idan suka zo kana da ilimin su ka jawo ilimin aida ga kai musu fata fata wani da an yi haka sai ka ga ya yadda ina fata an gane idan kuma ka ga dama kai ilimi na qur'ani na ibada na zuwa aljanna wasu sun tare wancan bangaren kai ibada kada mutun ya zo magana ka ce kai malam kaga qur'ani ne da shi ne da duk inda za a kai mabiyin qur'ani lahira na yadda akai ni bace ka ban wuri ko ka bashi lamba ta kawai billahi alladhi la ilaha illa huwa ko ka bashi lamba ta kai ka shiru duk abin da take ka ce ban sani ba amma ga lamban malami na to ina kuka ga raka ina kuka saka ce duk abin da ka tambaye masani ba ka ga lamban malami na saboda haka zancen tahiyya kun ji shi duk wanda ya fara magana ka lissafa mai shidda mai kuma dole ya gaya ma wanda yake yi kace to ai malam ka raba ma hankali an ce marago shahura mu tai gona yace to akwai raba ma hankali so eh
da yamma magana ta yaka ce cikin shiddar ne sai ka ga mu wanda yake to sai suka dawo suka fara cewa to ina kuka ga ikama ina kuka ga kiran sallah kai dawo duk wanda aka fara magana sallah ya fara maka magana ikama ko kiran sallah shi din bai san sallah ba amma yi hakuri ka saurara tambayar farko da zaka yi mashi menene hukuncin sallar da ba a yi mata ikama da kiran sallah ba hukuncin sallar zaka tambaya kuna cikin tahiyya kai da abokinka lokacin sallah yayin kuka tsaya to da kuka tsaya za ku yi sallar nan kiran sallah za ku yi ko sallah za ku yi to wanda sallah ya mata kiran sallah to sai nan kuma kuna tahiyya za ku tsaya bici ku yi sallah ko gidan abin ko gidan lambun garban bici ko gidan mutum daya kai da abokinka cikin garin nan ma kuna cikin tafiya kuna hidima zaka ce wani mu tsaya mu yi sallah har naga har lokaci ya kusa wuce da kun je kiran sallah zaku ko sallah to wannan sallah ta an mata kiran sallah duk duniya ba malami kuma da ya shakkata to zaka zo kuma ka tada an yi sallah har ma an miƙe an kai Fatiha an fara sura sai ka iso iqama za kai ko sallah to wannan sallah ka mata iqama a duniya akwai malamin da ya shakka wannan sallah to kaga muna magana ne akan abun da ya zama dole wanda in ba a yi shi ba ba sallah da shi muke magana saurara kai iqama bari mu zo kanta don ita kiran sallah kaji matsayin ta ita kiran sallah Allah ya bada umarni a yi ta amma yana da kyau kuma gano menene kiran sallah muna cikin tahiyya tare da Aram Masalu da na ce mashi lokacin sallah ya kamata mu sallah kiran sallah ne nayi ana cikin tahiyya sai ko muna zanna haka muka ce kai lokacin fa sallah yayi kiran sallah ne duk wanda ya furta fara kawo maganar sallah shi ya kira ta idan kuka yi shiru ai ba a yi ta ba ko ba a yi ta saboda haka amma da mutum ya ce to kai wane da yawan mana ruwa mai sallah lokacin sallah ce ya kira mala dan ki ilani ya yi sanar waye to sai aka tsara aka yi da larabci Allahu akbar Allahu mu kuma ba mu gaba da larabci saboda haka zuwa aka yi aka tsara Allahu akbar aka shirya ta tai dadi kuma muka yi sa'a dama ba cikin sallah take ba ba a sa ta ciki ba balle ta bata sallai ge ake yin ta to tunda bata taba sallah ba za a yi ta bata sallah saboda haka rangadau muka kire da larabci shi yasa ma da ka zo maka ce ashhadu anna muhammadur rasulullah sai mu ce ka bata hakkin sallah sai mu ci ka gyara mu ce anna ai ismu muhammadan inna ismu inna ne saboda haka anna muhammadar rasulullah kuma sai ka yi idqalin dalun nan cikin ra'u a ciki ma hemu ma kamme da canme ka san da sani kwarreko sai mu kamme da canme a kiran sallah kiran sallah a wannan tattauna ba mu ta gyara hadisin ba wai hadisi zaka kawo mana hujja kuma mun gyara mashi mu ma goye mu ma ciki dan kare na mu to magana ita ce shi kiran sallar da aka tsara ba a ce ma dole sai da yaren larabcin ba don Allah ya kawo magana shi wai idan hadaitum ila salati takazawahu wa laiba ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lisalati min yawmil jumu'ah saboda haka ko da wani yare ka kira sallah ta yi to na larabcin da aka tsara ya mana domin larabci yana da albarka don yaren annabi muhammad ne kuma da shi aka saukar da qur'ani saboda haka muna mutunta shi wanda ake yi ya mana shi zaka ji mun kwada da ƙarfi kuma bai shiga sallah ba balle ya bata ta ai tsaye ka dai ka ce ba mata to bai shiga sallah ba wanda ita sallan nan da kake gani su fa malaman littafi sun yi iyakar kokari yanda za su bata sallai abin ya kiyuwa dan idan ka duba sunan Tirmidhi sai da suka ce to duk mabiyin Qur'ani sallah raka'a ɗaya zai rika yi suka kawo bayanin a hadisi shi yasa wasu ma suka fada wannan tarkon sai da mana mu je sunan Tirmidhi ba da baka shafi ka rike mana saboda gobe in mutum ya ma magana je ka sunan Tirmidhi sunan Tirmidhi kai za ta shiriri kan nunin ko aman kamme je ka sunan Tirmidhi shafi na 167 hadisi na 453 lamba hadisi kenan shafi ba 167 cikin Tirmidhi
suka ce haddathana Abu Quraybin haddathana Abu Bakar bin Ayyash haddathana Abu Ishaq ana Asib bin Damra ana Ali qal al-watru laysa bihatmin kasalatikum al-maktuba walakin sanna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qal inna Allah witrun yuhibbul watra fa'utiru ya ahl al-Qur'ani a cikin wannan hadisin suka ce to al-watr abinda ake kira watr laysa bihatmin kasalatikum al-maktuba ba wai irin wannan sallar da Allah ya rubuta muku a Qur'ani za ku ba in dai Qur'ani kuke bi sai suka ce fa'utiru ya ahl al-Qur'ani ku rika sallah raka'a ɗaya ɗaya ya ku mabiya Qur'ani a hadisi kaga wannan tarko akwai wanda ya kama kuma kai ko sai dalilin da yasa suka fada wannan hadarin sun yi zaton wannan sallar ta hadisi ce dan hacca suke mai sallar raka'a ta hadisi ce to mun yi kalubale a hadisin ba ta to sai suka yi bambana a hadisin take kamar yadda su ma mabiya hadisin sun zaci tana hadisi reshe ya jiya da mujiya saboda haka duk wanda ya ce maka ta hadisi ce sai ka ce to ya jawo hadisin amma da sigar umarni dole ya san larabci dan kai ya kawo ma khabar ko asar ina fata an gane domin waɗanda suka yi hakan da an biya musu da yanzu mun canza sallah ya kai so uku ga malam Alhassan Muhammad Lami da yake gaya mana sun taɓa zuwa wurin shi da muƙabalar sallah raka'a biyu ce kaga da an yarda kuma yanzu an dawo ce ɗaya ce ya za ka yi to ita ma sallah raka'a biyun a hadisi ne ka ganta je ka cikin Buhari cikin Buhari sahihul Buhari hadisi na 350 an Aisha ta ummul mu'minin qalat farada Allahu salata hina faradaha rak'atayn rak'atayn fil hadar was safar fa uqirrat salatu safar wa zida fi salati al hadar suka ce an farlanta sallah farkon lamari raka'a nawa nawa ce biyu ce suka ce daga baya kai mata canje canje aka kara wata aka rage wata sannan kuma ka je ka duba cikin ruhul bayan ruhul bayan ya ce annabi wani sallah raka'a kaza ya annabi sallah wani raka'a kaza ya salihu isa duk an kawo sallar su sai aka zo kan annabi muhammad sai aka ce shi kuma sallah raka'a daya ka duba cikin ruhul bayan tafsiri na suratul isra'i farkon aya farko ma suka ce annabi muhammad sallah raka'a daya daya yayi saboda haka duk labarin na hadisi ne to su sun yi zaton a hadisi wannan sallar take saboda haka matsayin magana kiran sallah kenan dawo man kan iqama saurara iqama ita ce ma aka rika dan matso da ita kusa da sallah to tambaya farko ita ce duk yawan taron da ke akwai cikin masallaci mutum da yake yin ta sauran duk da suka yi sallah sun yi iqama idan ka ce ai wannan ya musu to a akwai wanda bai nan sanda aka yi raka'a an yi raka'a ɗaya ma sai da yazo ya sallar sa to a ka'idar sallah alqibla ake kallo ana magana in ana sallah wa zikr ism rabbika wa tabatta lilayhi tabtilan ka yanke ma kowa ka koma ga Allah ba a magana da kowa in ana sallah shine ma'anar wa tabattal ilayhi tabtilan ka yanke ma kowa ka koma ga Allah tabtilan yankewa in ana sallah ana magana ba a magana ana kallon yamma to sai an gama iqama sallah an kare kawai sai ka ga limamin ya waiwayo ya ce to a fa hada kafada a daidaita sahu limamin hada kanshi uba shi direban a kashe waya tambaya farko an yi iqama kenan cikin sallah ake ya aka yi magana kuma sai ya leka nan ya leka nan ya kuma hokal yamma tsakani da Allah an shiga sallar nan da an shiga sallar ya yi magana amma kabbar harama da Allah ya ambata yace inna salata kira sallai inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar ni mana kabbar farko wala zikrullahi akbar ya isa daga inda aka ce Allahu akbar din nan farko lima ya isa waiwayo yace a hada ka hada ai shi sannan ne aka shiga sallai
wancan kirari ne dan giwaji kan zaki an yi shi an gama bai shiga sallar ba balle bata ta shi yasa mu mai mu koma gehe mu kirarata tunda bai shiga sallah ba bai ciki malam kuma duk malamin duniya da bai ciki dan ba a sashi cikin sallar ba dan limamin ko yawo bai ya ce ku hada ka hada kuma an gama ikama lokaci ko ana cewa Allah an canza ta tunda yawo ya yi magana ha to yana cikin sallar kenan bai ciki dan haka da mutun ya kawo magana ikama da kiran sallah ce ma magana abun dole a sallah wanda in ba shi ba sallah shi muke magana ba magana Mr. Gadi ake ba tip da taya ake magana saboda haka shi yasa nace ku yi hakuri wannan karatun ba na kananan dalibai bane kai hakuri kai ma wata ran za a zo ai irin wanda kake gane wai wannan duk wanda ya dan fara karatu gurgudo na larabci da wanda yake so yayi ya yi kokari ya mallaki waɗannan littattafan kuma ya karanta ka'idoji na mustalahu duk wanda yazo ka kiye mu shi kuma abin da yasa muke cewa a tashi a rika tabawai ba a dawoma yau da kullum duk wanda ka jingina da shi ka dogara da shi rayuwa aikin banza ce wata rana ka haƙe kana jira duk wanda ya taba ka ka hada shi da Malam Yunus mai risala duk wanda ya taba ka ka hada shi da Yahya Musuka duk wanda ya taba ka ka hada shi da Malam Al-Sallami do duk wanda ya taba ka hada shi da Sheikh Malam Usman Dangungu duk wanda ya taba ka hada shi da Sheikh Ismail Zakariya dukkan mu kan kasan nan ana rayuwa sai an waye gari ba mu nan Allah ya anshe mu to ran nan idan da mu ka jingina ya zakai sai dai in a baka lambar mu ta lahira to kenan mene ne dole wurin mu mu tashi mu yi karatun gurgudo saboda haka gobe ma muna da general din muqabala a gidan radio America wanda wani babban malami ne ahli sunna a kasar Ghana yace tunda abun ya gagara shi zai iya gobe na hadi karye tara na dare ka kama gidan radio na Nikilla FM a tura ma application gidan radio na America a kama gobe wani yace zai iya karfe 9 ku kama gidajen radio za ku je da zata kaya sunan shi Sheikh Tawfiq Abdulrahman Al-Khalusi daga kasar Ghana ka hau kan YouTube zaka ga muqabalolin shi da karatun tunan shi saboda haka ya ce shi wannan abun zai iya shi an gayyato shi saboda an yi turka-turka an na aikin hajji an na raka'o'in sallah an yi na hadisi an yi na komai abu ya gagara ya ce zai iya saboda haka gobe kowa ya kama wannan gidan rediyon idan Allah ya ce ya dawo Qur'ani zai dawo shi ne abin da muke fata to akwai wani gyara da zamu yi mana don zan bada karatu yanzu ga karatu na gaba akwai wani gyaran huska da zan yi mana kuma mu kalle shi da idon basira idan ka tashi saving din wannan magana kakka yi ta a phone ka yi ta a memory dinka tashin farko akwai waɗanda ba su gane ba ana masu wa'azi suna jayayya dukkan mu kar mu yadda mu dauke su abokan gaban mu kiran qur'anin nan radda aka aikowa manzon Allah qur'ani duk duniya ba wanda ya san an aiko sai da ya fada in yayi shiru don Allah ya san an san an aiko shi to da yazo kuma da ya kama kowa daga ba ya dauki duk wanda ya gani ka guri a gane Allah ne ya ce walau kunta fabima rahmatin fabima biyar فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ يَتِي وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ كاجي فَبِمَا بَجِي يَتِي فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ سَبُودَ رَحْمَة تَدَغَ وُرِنْ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ أَنَّبِي كَتَوْسَ سَامَسُ كَكِي مَسُ لَوْشِنْ حَلِي Allah ce walau kunta da ka kasance fazzan mai mugun hali ne ghalizal qalbi mai taurin huci wanda in kai huci baka hucewa Allah ce lam faddu min haulika da tun sun watse sun baka saboda ka fa'afu anhum yi masu afuwa duk wanda yema kuskure ka mashi afuwa wastaghfir lahum wanda yema Allah laihi kuma ba kai yema ba to shi kuma yi mashi neman mashi gafara ga Allah
kuma washawiruhum fil amri, jawo su kai shawara da su cikin lamuran rayuwa. Dan haka ashe al'umma duk wanda yake so a fahimce shi a gane Qur'ani ta hannun shi. In ba ka gane Qur'ani ta hannunka, Allah ya ce kamar ka raye duniya. Haka Allah ya ce, ko ba ka ce ba, to dole ka, in kana son rahama Allah, ka gyara ɗabi'arka da halinka da mu'amalarka da al'umma da jawo su a jika. Mutum yi ma sharri, Allah ya ce kai kuma yi mashi alkhairi. Laƙanin abokan gaba karanta mana shi Al-Qur'ani. Akwai shi ko babu shi? Me ne laƙanin abokan gaba? Idfa billati hi ahsan. Idfa billati hi ahsan. Fa idhal ladhi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Amma kuma ma yulqaha. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Kuma ma yulqaha. Wa ma yulqaha illa dhu hazin azim. Amma kuma in ma yanzaganka fa. Wa in ma yanzaganka min ash-shaytani nadhqum fa'tiz billah. Huwa sami'ul alim. Ha yi ayyukan mana guda 15 cikin Qur'ani. Allah mai girma da daukaka yace idfa billati hi ahsan. Allah ce duk wanda yayi maka sharri kai yi mashi alkhairi. Ka san dalili? Shi sharri ya iya, shi aka koya mai, kuma dai da komai sai sharri. Kai kuma alkhairi aka koya ma, shi ka iya, baka da komai sai alkhairi. Saboda haka kowa dutsen hannun shi da shi yake rama jifa. Shi ya je haka da abinda aka koya mashi. Me aka koya mashi? Sharri da kazahi sai ya maka shi. Kai kuma alkhairi aka koya maka, me zaka je yin shi da shi? Sai ka ji mashi alkhairi. Sai Allah ya ce, to kaga wannan laqanin, fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Sai makiyanka sai kaga suna narkewa, suna zama masoyanka. Wani shi da kanshi zaka je baka labari ya ce, ka Allah da yafe mana wani, wallahi irin abinda akai kaza ban san iyakarsu wanda suka gaya min haka ba. Allah ce, amma hukun ga wannan abun, wa ma yulqaha illa allazina sabaru, ba wanda sai hadu da wannan rabon sai masu hakuri. Saboda dan adam yana da zuciya, yana son mai son shi, kuma yana kin mai kin shi. Haka Allah yayi zuciyar dan adam, duk masoyinka kana son shi, makiyinka kuma baka son shi. Sai Allah ce, to wanda zai narkar da abun ya maida abun akasi, ya dauki makiyin ya maida kiyayya baye ta mashi alkhairi. Allah ce, illa allazina sabaru, sai fa wanda Allah ya mai baiwa hakuri. Sai Allah ya kaman ma baka gane ba, sai ya maimaita ya ce, wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Sai ya ce, ba wanda zai iya irin wannan abin sai mai babban rabo. Sai Allah ya ce, amma kuma fa duk sanda aka yi ma sharri, in ka zo yin alkhairi, Allah ya ce shedan sai ya miƙe tsaye ya ce baka yi ne. Sai Allah ya ce, to wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghu fasta'iz billah. Duk sanda shedan ya ce shi din banzan uban mu yake baka, sai Allah ya ce yi a'uziya. Saboda shedan sai ya gaya ma wannan, da ya ma sharri in ka zo yin alkhairi, sai shedan ya ce, wai wace uwa kake nema wurin shi, ni yake baka. Dole sai shedan ya gaya ma wannan magana. Sai Allah ya ce, da ya gaya ma fasta'iz billah. Dan haka ƴan uwa mu ne, muna son ta hannunku da kyakkyawan ɗabi'arku da kyakkyawan halayenku, kowa ya yi ƙoƙari wasu su gane ta hannun shi. Irin memorin nan da ake saidawa, duk wanda ya saka ma huska ce buɗe bluetooth ɗinka. Iya ce ƙara tura min gashi ma na kusa sabka, in a mota ne zare memorin ba shi. Can kayi wani yakin sai sun gane da izinin Allah. Kai kuma da ka zo wurin wa'azin ƙasa, ga Malam Bishir mai computer da masu memory su Malam Idris ga suna. Akwai ma wani memory da Malam Idris, yawwa. Akwai ma wani memory da Malam Bishir ya ce man ya sa karatu 500 ko da nawa ne? Eh? 516. Saboda haka duk wata muƙabala, duk wani tsallan tsinkatsin ma da aka yi yana cikin memory. Yawa ga su Alhaji Hassan masu kasar, duk wani wanda aka yi wasan kura da shi to yana nan cikin memory. Saboda haka duk wanda ya zo ya fara magana tura mashi, kuma da ya abin da kayi jihadi ba ina kila 2000 ke bada bada memory ba, zari memory miƙa mashi wani aikin Allah kai katu. Saboda da ne ake cewa ai ka a bari su saka rasun su gidan radio, sai Allah ya maganin abu. Yanzu ga Ashak Ismail Zakariya Katsina kullun sai an wa'azi a gidan radio a Katsina. Gashi mu kuma muna yi a gidan radio a America wanda duk duniya ana ji. Ga memory duk duniya ana jin shi, ga internet duk duniya ana ji. To ya za ka yi? Sai dai ka yi haƙuri. Sai haƙuri.
eh ciwon gida sai hakuri saboda haka ina ganin zamu dakata annan sai mun game da ku kuma a wani wuri da ikon Allah na san masu sanarwa za su sanar da inda za a yi karatun gaba kuma mu'minai ina jawo hankalinku yawa ina jawo hankalinmu dangane da zuwa wa'azin nan da kuma tallafi da ake magana yadda za a yi mu yada wannan tafiya ai ta ganin motoci an rubuta da'awar Qur'ani wannan abu shine mutuncin mu allazi ja'ala Allahu lakum qiyaman ne wannan mutuncin mu da kima mu yana jikin da'awar Qur'anin nan saboda haka mu yi iyayin duk inda ake wazi ta kai kokari kaje abinda ake yi kuma na bada gudunmuwa a ga irin motocin Qur'ani na tafiya iyaka kokarinka dan babu rahama babu jin dadi babu farin ciki idan ka kalli mutanen nan iya ganin ka sun zo ne su ji magana Allah duk wanda ka gari wurin nan ya zo ne ya ji magana Allah wannan ba karaman nasara bace saboda haka mu'mine mu tashi tsaye wurin ansa da a wannan kuma mu tashi tsaye wurin aiki kuma duk abin da aka ce ayi na taro da kobo ka san akwai wanda duk abin da aka fadi ya yarda amma da an ce ba da kudi sai ya ce to kuma kaji kuma yadda abin ya koma saboda haka muna fata Allah shi taimake mu aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin amin Allahu akbar eh mun gara ne da dani